TV don ci gaban al'umma. Da nan muna alambar subscribe domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Hausawa suka ce komai nisan jefa ƙasa zai dawo, kuma komai nisan gona akwai kunyar ƙarshe. Hakan ce ta faru. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi zaman majalisa na ƙarshe a mulkinsa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na Najeriya ya samu nasarar lashe zaben shugaban ƙasa ne a 2015 bayan ya yi nasara akan tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan. Ranar 29 ga watan Mayu 2015 ya hau kujerar mulkin Najeriya da ministoci 44. Zaman majalisar na ƙarshe ya mai da hankali ne akan abubuwan da suka gudana tsawon shekaru 8 da suka gabata. Alƙawarin tsaro, yaƙi da rashawa da talauci su ne manya-manyan alƙawuran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya. Abin tambayar shi ne, tsawon shekaru 8 wannan alƙawuran ya suke, sun cika? Abin jiran a gani tsarin sabuwar gwamnatin Ahmed Bola Tinubu za ta ɗaura dukkan tsare-tsaren da shugaban ƙasa Muhammadu ya yi. Burukan da Buhari ke da su a Najeriya za ta cika mai su. 'Yan Najeriya da yawa ba sa da wannan fatar, suna so su ga shi ma sabon zubin kamun ludayin shi. Amana TV don ci gaban al'umma. Da na mana alamar subscribe idan wannan shi ne karanka na farko na ziyarar wannan tasha. Amana TV, ci gaban al'umma. Amana TV. Amana TV don ci gaban al'umma. Idan wannan shi ne karanka na farko na ziyartar wannan tasha mai albarka, da na mana alamar subscribe. Mun gode. Bikin ƙaddamar da matatar mai Dangote da aka gudanar a ranar Litinin 22 ga watan 5 a 2023, kwanaki kaɗan kafin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Bikin da aka gudanar a ranar Litinin, mutane daga ko'ina a faɗin duniya sun samu halarta. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum shi ma yana cikin wanda suka samu halartar. Abin mamaki, shugaban ƙasar na Nijar ya yi bayani ne da harshen Hausa, abin da ya ji hankalin duniya sosai. A wajen babban taro irin wannan kai amfani da harshen Hausa. Matatar man Dangote ita ce karo irinta na farko a duniya. A ƙasashen Afirka irin su Algeria na da matatar mai guda 5, ƙasar Egypt na da matatar mai guda 8, amma fa ta Dangote guda ɗaya ce tamkar da dubu. Duk ta fi tasu bada mai yawa. Ba ma iya Afirka ba, a duniya ita ce irinta ta farko. Abin tambaya, idan har mutum ɗaya zai iya yin matatar mai guda ɗaya da babu irinta a duniya a Najeriya, me hana gwamnatin Najeriya tsawon shekaru ba ta yi ba, ba ta gyara nata ba? Ƙasashe irin su Saudiya suna fitar da adadin mai yawa, amma duk kuɗin ganga ɗaya na mai suna kashewa ga mutum 3 ta hanyar lafiyarsu da abincinsu. Ƙasar Algeria ita ma jan gangar mai ɗaya da ta fitar tana kashewa ne ga mutane 30 'yan ƙasar. Da aka ƙiyasta gangar man Najeriya zai kama sama da mutum 100 ne suke kan gangan mai ɗaya a Najeriya. Ƙasar Najeriya ta fara fitar da mai ne a 1957, shekara 67 da suka gabata, amma tuni ƙasar Angola ta wuce ta. Matsalar tsaro, fasa bututun mai da satar mai suna son gaba wajen daƙile ƙasar Najeriya wajen haƙo mai da ci gabansa.
Masana na ganin 'yan Najeriya za su iya amfana da wannan matatar ta Dangote idan ta ba su isasshen mai ba ta riƙa fitar da shi zuwa ƙasashen waje ba. An buƙaci gwamnatin ta sa hannu da wannan matatar mai ta Dangote akan akwai adadin da za ta rinƙa ba wa ƙasar Najeriya a kullum. Matatar mai tanki sama da 170 masu ɗaukar mai lita biliyan 300. A yanzu a haka a ƙarƙashin ƙasa akwai ganga sama da biliyan 20. Abin murna da farin ciki ne a Najeriya, sai dai abin tsoro ga Najeriya shi ne idan Dangote ya ciyo bashi mai yawa wajen gina wannan matatar mai, kafin ya biya kuɗin dole ne farashin mai ya zama da tsada. Abin da ake tsoro na biyu shi ne gwamnati ta ɗaura burinta gaba ɗaya akan wannan matatar mai ta Dangote, ta ƙyale ta bar zancen gina nata da ƙoƙarin gyara wanda suka lalace. Abin tsoro na uku, manyan ma'aikatu da za su yi aiki a wajen 'yan ƙasashen waje ne kuma za a biya su ne da dala ba da kuɗin Najeriya ba, wanda hakan shi ma zai sa farashin man ya zama mai tsada. Abin tsoro na huɗu, rigima ce ta cikin gida. Akwai damar aiki a wajen ma'aikatar sama da 100,000, amma sai dai Najeriya ƙasa ce da take fama da matsalar bambancin ɓangaranci. 'Yan jihar Legas su ne za su samu kaso 90 na wannan ma'aikatar, na samun aiki a wannan ma'aikatar. Sauran yankunan Najeriya su ne suke da kashi 10. Tuni dai shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wannan matata ta man fetur. Abin jira a gani 'yan satuttuka da za ta fara aiki. Idan wannan shi ne karanka na farko na ziyartar wannan tasha ta Amana TV, danna mana alamar subscribe don sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Amana TV, idan wannan shi ne karanka na farko na ziyartar wannan tasha mai albarka don ci gaban al'umma, danna mana alamar subscribe. Labarin da yake ɗaukar hankali a jihar Kano. Jarumar TikTok mai farin jini mai iyawa Hafsa Fage, wadda aka fi sani da Hafsa Baby, ta yi shiri tsaf don angoncewa da shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, Ibn Sina. Da take ba da labari, ta ce Hisba sun kira ta akan bidiyon da take yi, ta ce ta daina, tuni ma ta goge su gaba ɗaya a shafinta da TikTok. Sai dai ta ce da aka tambaye ta dangane da burinta, ta ce burinta shine Ibn Sina ya amince da tayin da ta miƙa masa na son ta aure shi a matsayin miji, ta yi wuf da shi. Abin jira a gani shine martanin da kwamandan Hisba zai amince da auren Hafsa Fage 'yar TikTok ko kuma yaya. Ku mana comment da subscribe da like. Ku kasance da mu don ci gaban labarai. Mun gode. Amana TV don ci gaban al'umma. Amana TV, idan wannan shi ne karanka na farko na ziyartar wannan tasha, danna mana alamar subscribe domin sanar da kai da zarar mun ɗaura. Shahararriyar jaruma a masana'antar fina-finan Hausa, wadda ta daɗe ana dama da ita, jaruma Fati Muhammad, an sace motarta. Suleiman Kyawa, wanda yake ɗan uwa ga jaruma Fati Muhammad, ya faɗa mata ana yin mata asiri, amma zai haɗa ta da wani malami wanda zai ba ta taimako mai suna Malam Isa.
Tuni Malam Isa ya aiko da rubutu da hayaƙi da magunguna ga jaruma Fati Muhammad ta yi amfani da su. Sai dai kash, bayan da jaruma Fati Muhammad ta yi amfani da wannan maganin, hankalinta tuni ya gushe. Shi kuma ɗan uwanta Suleiman Kiyawa ya gudu da motarta. 'Yan sanda tuni suka yi nasarar kama su da gurfanar da su a gaban kotu, sai dai sun musanta zargin da ake musu. Alƙalin kotun mai suna Ibrahim Sarkiwala ya ƙi ba da belinsu har sai sun kawo wani mai riƙe da sarautar gargajiya ya tsaya musu. A ƙarshe, jaruma Fati Muhammad ta ja hankalin abokan sana'arta da su daina yarda da mutane lokaci ɗaya. Gwamnan jihar Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ya rushe majalisar zartarwa baki ɗaya kwanaki kaɗan kafin mika mulki ga Abba Kabir Yusuf Abba Gida-Gida. Sawar da ta fito ta ce ya zama wajibi jami'an gwamnati da su mika mukamansu da gudanar da ofisoshinsu ga sakatarori da daraktoci. Wannan abu ya shafi kwamishinoni da mashawarta da mambobin gudanarwa da sauran hadimai na musamman. Sanarwar ta ƙara da cewa ana so a miƙa wannan mukamai ne na ragamar gudanarwa kafin ranar Juma'a 26 ga watan 5, 2023. Daga ƙarshe, Bilkisu Mai Mota ta ce Ganduje ya yi godiya tare da jinjinawa gare su bisa gudunmawar da suka bayar don ci gaban jihar Kano. Amana TV don ci gaban al'umma. Idan wannan shine karanka na farko da na mana alamar subscribe domin sanar da kai domin ɗaura shirye-shiryen masu daɗi da sa farin ciki. Kotun sauraron ƙarar zaben shugaban ƙasa a Najeriya ta tabbatar da Ahmed Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaben 2023. A bayan sauraron ƙararrakin da ɓangare guda biyu suka shigar, ɓangaren PDP da ɓangaren Labour Party, kotun da yayin zamanta ta tabbatar da Ahmed Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaben cikin ƙa'idoji da ya cike. Shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari mai barin gado ya roƙi majalisa ta amince ya maida wa gwamnan jihar Borno tsabar kuɗi naira biliyan 16. Shugaban ƙasar Najeriya mai lokaci kaɗan ya yi wannan roƙo ne kwanaki kaɗan kafin ya miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasar Najeriya a Bola Ahmed Tinubu. Ya ce kuɗi ne da gwamnatin ta kashe su wajen gina titika da ci gaban jihar. Tuni mutane suke ta miƙa martani bayan wannan saƙo da ya fito. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Anambra ta samu nasarar ceto mutanen da aka sace a harin da aka kai kan tawagar ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka. Zuwa yanzu ba a bayyana sunayen waɗanda aka sace bayan adadin mutum 2. Harin da aka kai ranar Talata an kashe mutum 7 da ƙona motoci da garkuwa da mutane. Dubban 'yan gudun hijira sun makale akan iyakar Sudan da Masar. 'Yan Sudan da suka tsere daga yakin kasar sun makale akan iyakar Sudan da Masar a wani gari Halfa. Sama da motoci 30 ne a kullum ke isa garin daga ko'ina a faɗin Sudan. Tuni adadin 'yan gudun hijira ya zarce na mazauna garin Halfa.